akwai wani Sani Oris dan damfara addini wanda yake cewa wai gilas din wani shaki wai yafi ko da gilas din aka ajiye wai zai iya kada mai girma injiniya Abba Kabir Yusuf. Kaji fasiki, mutumin da aka ce wala kadakar ramna, duk da ni ba malami bane amma ina da malamai, ina da ɗan kishin ƙasa. Allah ya karrama ɗan adam, amma kaji fajiri ɗan iska wai yana cewa wai gilas wai yafi wai mutum ɗin ma irin sharifi jikan Annabi Muhammadu injiniya Abba Kabir Yusuf wai gilas ya fi shi. In ji uwarka, kai ka isa ka gaya mana ka ce wai gilas ya fi mai girma gwamnan jihar Kano? Kai da kake ma ɗan damfara, kai wannan Sani Oris ɗin, barau fa ka zo ka gaya magana saboda kai ɗan iska ne. Aka je bayan ka faɗi magana aka ɗauke ka aka kai ka lashe amai aka baka 50,000 don uban kami akan Annabi Muhammad da zaka ce ba zan yi komai ba. Har kake faɗar wasu maganganu. Wai wane ne malamin nan na Bauchi wanda ya zo yake cewa wai a shayan budurwa? Kaji tsinan cewa wai a shayan bakin budurwa. Kuna halatta haramiya, ku ba ku da wata makaranta, kuna da shaguna, kuna hada fasikanci da fajirci da iskanci, kuna cewa wai a sha yawun uwarka za a sha. Kai yanzu aka sha yawun yakka wai yana ƙara kaifin hadda uwarka. Wace hadda ce dan kake hada fasikanci da fajirci?